mun tuke bayanin mu ne kan irin cutarwa wadda musulmi zai gani a wannan zamanin, wadda lalle ne musulmi ya yi haƙuri. Idan kana karanta littafin Allah, kana karanta sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sa'annan kana kallon yadda duniya take gudana, yadda mutane suka lalace, babu shakka akwai ciwo matuƙa. Malamai sun ce min a azamil masa'ib almasibatu fid din, yana daga cikin mafi girman musiba wadda ta shafi addini, wadda zaka ga mutane sun lalace, an saki littafin Allah an bashi baya. Kai da kake ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga littafin na Allah, to zaka haɗu da jarabawa wadda take mai girma. Ku kashe fankan nan. Za ka haɗu da jarabawa wadda take mai girma, dole sai an haɗa da haƙuri. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisin shi ingantacce, hadisin da Imam Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na sunan, hadisi mai lamba 4259. Imamu Tirmizi ya zo da shi a littafin shi na Aljami, hadisi mai lamba 2204. Sa'annan hadisi yana cikin silsilatul ahadisi sahiha, hadisi na 1535. Yana kuma cikin sahihul jami, hadisi na 2049. Yana a littafin Irwa'ul Galil fi takharij ahadisi manari sabil, hadisi na 2517. Hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne muna kashedi, yace idan zamani ya tafi aka dumfari tashin kiyama, to mumini zai tsinci kanshi a cikin wata rayuwa ta fitina. Yace fitanan ka qita'il laylil muslim, fitintinu ne waɗanda suke tamkar wani yankin dare mai duhu. Fitina ce wadda take mai girma, tamkar wani irin yankin dare mai duhu. Sai ka ɗauka mutum ne yake tsaye cikin daji, kuma ko a cikin dajin akwai wasu gurere a doron ƙasa waɗanda suka fi ko'ina duhu. Akwai wurare waɗanda suke da matuƙar duhu a doron ƙasa. Mu a nan Najeriya ba mu cikin waɗannan guraren, amma idan ka gangara wuraren South Africa, akwai wani daji da suke kira Namib Desert, wanda wannan Namib Desert wuri na mai matuƙar duhu, wanda idan ka tsayu a cikin dare hannunka ma ba ka iya gani. Sannan idan ka je wuraren US ma akwai wani bagire wanda ke da irin wannan. Don haka akwai gurare masu matuƙar duhu a doron ƙasa. Sai ka zaɓi ɗaya daga cikinsu, ka je ka yi tsaye, kuma cikin dare wanda yake babu wata, ga ka cikin daji, baka san abin da ke tahowa ba ta gabanka, ko baka san abin da kake dumfara ba, damanka da hauninka baka san abin da ke tafo maka ba. Don haka kana cikin yanayi na tsoro wanda yake mai girma, ga tsananin duhu. To irin wannan mutum wanda yake tsaye cikin irin wannan dajin, haka yake daidai da mumini wanda yake rayuwa a wannan lokacin. Ba yanda za a iya samu natsuwa da kwanciyar hankali. Bai san sharrin da ake kulla mishi ba, sa'annan bai san sharrin da yake fuskanta ba. Al'amarin rayuwa dai zai kasance mai kunci gare shi. To haka al'amarin mumini zai kasance a ƙarshen lokaci, wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu cewa wannan fitinar mutum ma ya koma gida ya zaman shi, ko kuma ya koma can cikin daji ya laɓe inda ba mutane, ya fi mishi alkhairi ma bisa ga ya dawo cikin gari, cikin alƙarya ya zauna. Fitina ce wadda annabi ya ce alƙa'idu, wanda yake zaune
khairun minas sa'i, ya fi alkhairi bisa ga wanda yake zazzagayawa. Hadisin Bukhari ne, hadisi na 768. Haka ma Imamu Tirmizi ya zo da shi a Aljami hadisi na 2206. Fitintinu ne waɗanda duniya za ta fuskanta, waɗanda ba ta taɓa fuskanta su ba, wanda idan muka tatu daga hadisai muna so mu takaita. Lokaci ne wanda mutunci zai zama tarihi, sai dai a baka labari a ce akwai wani abu da ake kira mutunci, domin ko mutane a wannan zamanin za su zamba su san abin da ake kira mutunci ba. Wanda suke girmamawa shine rabbul mali, ma'abuci dukiya, kamar yadda Ibn Majah zo da hadisi a littafin shi na sunan. Sa'an nan mutane za su kasance suna girmama mutum, ba su girmama shi don komai face don dukiyar shi. In dai ba don dukiyar da ya mallaka ba, to ba su girmama shi, ko kuma wani abu na shari wanda ya mallaka wanda yake iya sa musu, to mutane ba su girmamawa matuƙa. To haka rayuwa za ta kasance. Sa'an nan zamani ne wanda abubuwa za su dagule, ta yadda mata za su kasance suna yawo tsirara alhalin suna sanye da sutura. Ga su za ka gansu suna sanye da sutura, amma kuma tsirara suke, suna yawo a ko'ina. Matan nan daɗa matan musulmi ne ko mata arna. Har ma a cimma matan da suke yawo tsirara ma babu ko suturan ga jikinsu. Kuma gashi nan yana faruwa. Musulmi na wasu ƙasashe, akwai musulmin da ke rufe gida ya ta kuka, yayi ne yana kuka, saboda yadda yake ganin ana wa shari'ar Allah kaca-kaca. Duk wani abu da Allah maɗaukakin sarki ya ce, to ƙoƙari ake a saba ma wannan abin. Idan horo ne ya ba su wa a ƙi, idan kuma hani ne ya yi a aikace wannan abin da ya hana. Abin nan ko komai dabbancin da ke cike shi, mutum ya koma yana yawo tsirara a cikin gari. Mace ta koma kawai ta cire tufafi ta dawo tsakiyar gari yadda Allah ya halicce ta. Baliga 'yar shekara 18 zuwa shekara 30 tana yawo cikin al'umma, babu koda wando wannan na panties ga jikinta. Haka suke ta yawo. Don haka musulmi a irin waɗannan guraren suna rayuwa ne a cikin mafi girman kunci. To lokacin da irin wannan abin ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu fa mu jira dajjal, kowane lokaci muna iya jin zuwan shi. Sa'an nan zamani ne wanda zinace-zinace na masu aure da waɗanda ma ba su da aure zai kasance wani abu na ƙawa a duniya. Duk inda ka zagaya za ka ga zinaga tana ana yi. Wani hadisin da Imamu Dailami ya zo da shi a cikin Musnadul Firdaus, ya ce mai imani irin na Abubakar da Umar a wannan lokacin shine zai ce ina ma a ɗauke zinar nan daga tsakiyar hanya a maishe ta gefe hanya. Da za a mayar da ita gefe hanya ai da yafi. Shi fa ba ganin kyamar zina yake yi ba, ko ba ganin bai kamata a yi ta yake yi ba. A shi ana shi gani a jayi daga tsakiyar hanya a koma gefen hanya, saboda yadda zina za ta kasance ko ina. Ga sunan bakin beach, bakin tekuna, ka je ka ga ayyuka waɗanda suke aikatawa masu muni, waɗanda idan al'ummomin jiya ne da tuni Allah maɗaukakin sarki ya kife ƙasa ga baki ɗaya, mutane sun halaka. To haka za ka gansu ga sunan mata tsirara kwakwanci ana ɗauka da kyamara. Tsoho ɗan shekara 70 da mata shi shekara 65, ga 'ya'yansu ga jikokinsu, ga su tsirara suna kwance suna saduwa da juna. 'Ya'ya na taɓi suna dariya, ana ɗauka da kyamara, ana ganin sun waye. Ire-iren waɗannan su ne suka cancanta a yaba ma. Alhalin gidan kaso, gidajen yari, prison na can sun cika da mata masu hijabi. Prison na can ya cika da maza masu gemu. Prison na can ya cika da mahaddata alƙur'ani. Su ku ire-iren waɗannan mutanen ma gobe za ka ga an kira ta wannan tsufuwar wadda ta aikata haka, an karrama ta, an ɗauki wani shugabanci ko wani mulki an miƙa mata.
kuma za ka ga su ne suke samun kuɗi dubu kan dubu, su ne suke samun wata ɗaukaka ta duniya. Kuma kai musulmi za ka ji idan dai ire-irensu za su ci gaba da samun ɗaukaka ta duniya, to buƙatar ka ta biya, za ka ji sanyi a zuciyarka. Amma da za a janyo Malam Abdul Qayyum a ce gashi an ɗauki wani abu na dukiya an bashi, za ka kama jin wani irin kunci a cikin zuciyarka. An riga an lalata musulmi, an lalata tunanin musulmi. Nan ma cikin garuruwanmu wallahi akwai inda na aza cewa ina cikin wani birni na daga cikin biranen kafirci na duniya. Mata ga su cikin swimming tare da maza, daga su si dan panties, wasu su ma tsirara ana ta wanka cikin swimming. Wanda yake bani labari haka musantawa ni ce ba zai yiwu ba. To sai gashi ya bayyana gari ne, tabbas ga abin da ke faruwa a cikin garuruwanmu. Kuma wannan ba a damu ba, da za ka yi magana ma musulmi za su zaburo su yi cikinka, su ce ka bar su, ai right ɗinsu ne, kowa na da right ya yi abin da ya ga dama. Wani ma zai ce maka imani a cikin zuciya yake. Ban sai inda suka samu irin wannan aƙidar ba. Wanda ya mutu da aƙida ta cewa imani cikin zuciya yake kurum, wallahi aƙida 'yan wuta ce, ba aƙida sunna ba ce. Wallahi bai rayu ko bai mutu ba akan aƙida ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aƙidar da su annabi Ibrahim suka rayu a kanta, aƙida irin ta su as-Siddiqul Akbar, wallahi bai rayu a kanta ba. Na san hadisi ne suke ɗauka su gunci shi, da shi da wanda ya ce bani ya tabbata ga masallata, fa wailul lil musallina, yayi shiru. Don haka shi bai sallah tunda bani ya tabbata ga masallata, bai kawo cikan aya na allazina hum an salatihim sahun ba, duka ɗaya ne. Domin abinda suke kawo inna Allah la yanzuru, lalle Allah madaukakin sarki bai dubi ilami ila suwarikum, zuwa ga surorin jikinku, don kana gajeri ya baka lada mai yawa ko don kana dogo, ko kuma don kana fari ya baka lada mai yawa, don kana baki ya hana maka lada mai yawa. Allah bai wannan. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa ajsadikum, ko haka ma bai dubi zuwa ga jikunkunanku, walakin sai dai yanzuru ila qulubikum, ko ba haka suke tsaya ba, yana dubi zuwa ga zukatanku. To ai baka cika ba, wa amalikum shine ciko hadisin da ayyukanku. Don haka da imanin da ke cikin zuciyarka, da abin da bakinka ya furuci, da abin da gabanka suka aikata, shine malaman sunna suka ce al-imanu qawlun wa fi'lun wa i'tiqadun. Sa'annan malamai suka cika mujalladai sun fi 100 suna bayani akan wannan. Imani fa ba a zuci ɗaya yake ba, dole zuciya ta yarda da Allah, ta gaskata alkur'ani, ta gaskata annabi Muhammad, ta gaskata annabawa, ta gaskata cewa Allah ya aiko annabawan da littattafai, ta gaskata yinin kiyama, ta gaskata kaddara mai kyau da mara kyau, ta gaskata duk abin da ya wajaba a gaskata na imani. Sa'an nan baki ya furuci da kalmar shahada, sa'an nan gabbai su yi aiki irin aiki na kalmar shahada. Don haka cewa imani cikin zuciya kurum yake, wannan aƙida ce ta waɗanda irin mutane, ta murji'awa, wayanda waɗannan murji'awa suna cikin kilabun na da ko a cikin wuta karnai ne. Don haka cewa imani cikin zuciya ɗaya yake, ka tsaya a nan, to kayi kanka tabbacin cewa ko a wuta wallahi kana cikin karnai. La haula wala quwwata illa billah. Don haka sai kaga mutum yana aikata aikin shi na zunubi, yana zina ko yana wani aiki na fitsaranci, idan ai magana sai a ce ai ba na imani yake ba, ai imani yana cikin zuciya. Wallahi kuskure ne. Imani yana cikin zuciya, sa'an nan yana ga baki, sa'an nan yana ga gabbai. Ka je duk wani malami na sunna da yake bisa doron ƙasa ka tambaye shi, wallahi ba zai kasa baka wannan bayanin da na baka ba. To lokaci ne wanda za a yi ta zinace-zinace, ga tsiraici nan, kuma abin sannu-sannu tun ana gani a ƙasar arna,
zai rika naso yana shigowa ƙasar musulunci har sai an waye gari a cikin ƙasar ta musulunci inda ake bugun gaba da musuluncin ma abubuwan sun game ko'ina. Ana ɗan mai maɓarna gindi sa'an ana faɗa da gaskiya. Sa'an wanda yake wai da dama shi ne yake faɗa da gaskiya cikin zuciyar shi kurum. Wanda idan ya ga wani abu na ci gaba addini zai ji zuciyar shi ta ɓaci. Idan ya ga Cristiano Ronaldo ya ci gaba zai ji daɗi. Idan ya ga wani daga cikin ma'abuta addini ya ci gaba zai ji shi ya ɓaci. Wai shi ne mai sauƙi. Wanda bai da sauƙin ma bayan ran ya ɓaci zai tashi ya yi tsaye ya ga cewa ya hana wannan alkhairin ya isa zuwa ga ma'abuci addini. Zamani ne wanda za a riƙa zubar da cikkuna ana yadda 'ya'ya na shaggu. Za ka tarar da mata suna zinace-zinace saboda waɗannan zinace-zinacen cikkuna na shege sun yawa. Kowane wata na Allah ana zubar da ciki shege sama ga ciki miliyan 5 a duniya. A kowane yini na Allah ana zubar da ciki na shege a duniya sama ga ciki miliyan 5. Sannan ana haifuwar 'ya'ya na shaggu sama ga miliyan 1. A kowane wata ana haifuwar 'ya'ya na shaggu sama ga 'ya'ya miliyan 1. Da yawa daga cikinsu a Yasuwa. A tsinta aka gidan marayu, wasu kuma inda aka yadda su mutu nan, wasu kuma sai an kashe su masu anna a Yasuwa, wasu a kashi a turbuɗi, wasu ma sun kai shekarun haihuwa. Za a yi abin da likitoci suke kira evacuation. Za a jojen likita ya sa hannun shi cikin mahaifa ya sa aska ya yanke kafar jinjiri, yana gunce shi guntu-guntu, ya tattarkata naman shiga baki daya a je a yi gina a turbuɗe. Waɗannan jariran me suka aikata? Bihim turzaquna, don ire-iren su ne fa ake muna arziki ba don halin mu ba. Wa bihim tumdaruna, don su ne ake muna ruwan sama. Wa bihim turhamuna, kuma don su ne ake tausayin mu. Da don abin da muke aikatawa ne a duniya mu da muke mukallafai, wallahi da tuni Allah ya jirkice ƙasa da mu. So haka al'amuran za su kasance. Sa'annan ka je ka shiga intanet, ga tashoshi nan na intanet inda ake aikata ayyuka na batsa daban-daban. Za ka ga tashoshin aikata batsa website sun yi miliyan. Batsa kuma kowace irin launi kake so, ta bakar fata ce ko ta farar fata, ta larabawa ce ko ta turawa ko ta indiyawa ko ta 'yan najeriya ce ko ta hausawa ce, ko gashi nan daban-daban kana gani ana aikatawa. Namiji da mace su zo su tuɓe tsirara su yi zina, mai kyamara yana ɗauka tare da iliminsu, kuma za a ɗauki wannan zinar tasu a je a yaɗa ma duniya. La haula wala quwwata illa billah. To lokacin da irin haka ta kasance fa, zukatan masu imani za su rika narkewa cikin kirazansu kamar yadda gishiri yake narkewa cikin ruwa. A daidai wannan lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mata mawaka za su yi yawa. Mata mawaka za su yi yawa, ko ina ka duba cikin duniya mata ne mawaka. Duk wani mawaki da ya tashi waka ba zai iya waka shi kaɗai ba, sai ya ji ya tattarkato yara 'yan mata budare sun ci kwalliya sun ci ado, suna bayyanar da tsiraicinsu, ana raye-raye, ana ba su kuɗaɗe maƙudan kuɗi. Idan ka ga wata babban mota ta don haro su ne, idan ka ga wani babban gida su ne, idan ka ga ana kokowa cewa za a je a gawa ne, to ire-irensu ne ake zuwa gani. Idan ka shiga Instagram kuma za ka ga mabiyansu ga sunan bila haddin, za ka ga mace ɗaya daga cikin malalata. Ire-iren waɗannan za ka ganta da mabiya miliyoyi masu yawa. Da za ka yi
tuntuɓin baki ka soki ɗaya daga cikinsu da za ka je da musulmi za su tsere ka, wallahi ko annabi ka zaga ba za su ji ciwo kamar yadda suke ji idan an taɓa waɗannan matan ba. Da za ka ce kai wance ku da abin a ce ta yi aure da ya fi mata ta daina wannan, ka tura comment ka faɗi haka, da musulmi za su yi ca a kanka. Ai kai ka je ka yi da kanka, wani laifin wani bai shafo wani, wani ma aya zai kawo maka wala taziru waziratun wizra ukhra ko, wani ma aya zai kawo maka don ka ce a gyara, ba ka yi daidai ba. So haka al'amari zai kasance. Ana son su, ana girmama su, ana kambama su, suna da popularity, suna da duk wani abu da ake so, ga dukiya, ga manyan motoci, ga manyan gidaje. Don haka za ka ga 'yan mata ƙanana kowacensu guri take, ina ma a ce ta zama irin wance. Har a waye gari ɗiyar gidan liman ma za ka ganta da ɗan guntun gajeren wando haka, za ka ganta da gajeren siket, za ka ganta da gashi an yi attachment, an saki gashin ana yawo, wai wannan ita ce cikin masu imanin, domin mara imanin za ta fito ne tsirara. Wallahi kwanaki ba za su gushe ba sai ka ta sama bakin masallacin Shehu da bakin masallacin Bello a nan cikin Sokoto da duk wani guri da ake gani akwai riƙon addini, sai ka ta sama wuri nan ka ga mata ga su suna yawo ko pant ba su daga jikinsu. Wayewa ce ta zamani, kuma annabi ya karantar da mu hakan za ta kasance. Don haka muminai za su shiga cikin kunci da ɓacin rai, za su shiga cikin kunci da ɓacin rai. Musiba ta addini ta sauko ma al'umma. Sa'an nan annabi Muhammad ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kaji musulmi ɗan musulma ɗan musulmi wanda kakan shi har na 10 musulmi ne, wallahi sai kaji shi yana zage annabi, yana aibata annabi, yana ɗaukar ko ba komai ba ne, ci gaba ne kuma wayewa ce. Waɗannan yaran da suke tasowa yanzu mara mutunci, kuna tsammanin nan gaba idan aka tafi ina ne za a nufa? Ga sunan sun zama mawaƙa, ka dubi kansu ka gani wa suke kwaikwayo, ka dubi suturar jikinsu wa suke kwaikwayo, ka dubi tunaninsu ma tunanin wane ne, wani irin tunani ne suke, tunani irin na su Abubakar As-Siddiqul Akbar ne suke yi na ya za su haɗu da Allah. Irin su Abubakar As-Siddiqul Akbar waɗanda mutuwa ke zuma, mutum ya dafe kai yana kuka yana ya kai cuna ban aikata ma Allah komai ba. Saniyas naini iz huma fil ghar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Wanda manzo Allah ke cewa Abubakarin fil janna, law kuntu muttaqizan qalilan min dunillahi lattakhastu Ababakarin qalila. Irin waɗannan mutanen masu alkhairi masu albarka kuka suke yi. Annabi ya ce lau alimtum ma alimtu ladahiktum qalilan wa labaqaitum kaseera. Da kun san abin da na sani da kun yi dariya ya kalilan, sa'annan da kun yi kuka mai yawa. To kadiba ka gashe rayuwar waɗannan samarin, himmarsu da tunaninsu irin na waɗannan ne koko irin na Yahudawa ne. Yahudawa ko Allah ya ce hum ashaddun nasi adawatan lillazina amanu, su ne mafi tsananin adawar mutane ga muminai. Wallahi babu wanda ke kiyayya da annabi bisa doron ƙasa kamar yadda Yahudu suke kiyayya da annabi. To makiyin annabi na ƙarshen ƙarewa, wanda shine kan takarda, wanda shine heading na kiyayya da annabi, yau shine ke baka shawa shi kake so. Tune samarin sun cire makansu sunaye na su Abubakar da Umar da Usman, sun cire makansu sunaye irin na su Ibrahim, irin Musa, irin Adam, irin No, irin Isa, irin Yusuf, irin Yaqub, irin Ismail, duka sun cire waɗannan sunayen. Sun cire suna irin na su Imamu Daril Hijira, Imamu Malik, Alimul Madina, irin su Imamul Bukhari, an cire waɗannan sunayen. Za ka je uwayen shi sun same shi wannan sunan ya canza, shi yanzu Michael Jackson ake kiran shi, shi yanzu R. Kelly ake kiran shi,
shi yanzu menene ake kira shi Messi ne, wancan shi Ronaldo ne, wancan shi CR7 ne, wancan shi menene, sun canza sunayen, sun ɗauki sunayen waɗannan arnan makiya addinin Allah sun mai domin su gwada ma iyayen fa wallahi su ba su da bukata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ba su da sha'awa ga su annabi Ibrahim Khalilur Rahman, ba su da sha'awa ga irin su Abubakar As-Siddiq Al-Akbar, ba su da sha'awa ga irin su Umar Al-Faruq, ba su da sha'awa ga irin su Usman bin Affan. Ka je jami'a, ka je kwaleji, manya-manyan kwalejoji, higher institutions of learning, ka je ka ga yadda mata suke sanya sutura, ka je ka ga yadda mata suke mu'amala da maza. Waɗannan matan suna jin kansu irin matsayinsu ummul mu'minin Aisha, ko suna jin matsayin kansu irin su Khadija al-Kubra, irin su Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mudghatun nabawiyya, kana zaton suna jin kansu a matsayin haka? Ko suna jin kansu irin su Maryam, la haula wala quwwata illa billah? Ko suna sha'awar irin dressing, sa sutura irin na waɗannan bayan Allah na gari? Kun ga ba su sha'awa misƙala zarrati. Don haka kai mai addini kullum sai dai idan ka dubi yadda abu ya caɓi ka dole kanka kurum, wata ranka kwanta dare bacci ya ƙi ɗaukanka, kana tunanin yadda mutane suka riƙe alƙur'ani abin gudu, suka riƙe sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam abin ƙiyayya. Rayuwa ta gurɓace, Yahudawa sun shigo cikinmu ba mu sani ba, sun kawo muna ɓarna nau'i daban-daban, sun juyar da tunaninmu, sun samu muna iddi'a'in musulunci amma kuma muna walwale musuluncinmu ta wani gefe. Amma annabi ya ce yusbihu rajulu mu'minan, mutum ya wayi gari yana mumini, wayumsi kafiran, amma ya yomarice na kafiri. Wayumsi mu'minan, wani kuma ya yomarice na mumini amma wayusbihu kafiran, ya wayi gari yana kafiri. Wallahi fitina ce wadda a wani hadisi annabi ya kira ta fitnatud duhaima, yace wallahi ba ta barin wani gida faci ta shiga wannan gidan, ba ta barin wani dattijo faci sai ta mare fuskar shi. Ciki irin wannan fitina ce ta dukiya, fitina ce ta ra'ayi, an juyar da ra'ayi, sa sutura ya koma na arna, abinci ma yadda ake ce shi ya koma irin na arna. Yanda zai zo ce bismillah ya dubi abinci ya ci, wallahi ba haka yake guri ba. Rayuwar gabaki ɗayanta ta koma ta arna. Ka amshi wayoyi ka duba, waka nawa ce zaka tarar a cikin wayoyinmu, wanda Allah madaukakin sarki da kanshi yake cewa wa shu'ara'u. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشعراء يتبعهم الغاوون. Allah madaukakin sarki yace kuma su mawaka yattabi'uhumul gawun, halakaku ne suke bin su. Don haka sai ka lissafa ka kai kanka hisabi, shin kana cikin masu sha'awar waɗannan mawaƙan? Kaga kana cikin halakakku kenan ko? To ina ne menene sakamakon halakakke? Sai ka yi kanka sakamakon. So haka al'amari zai dagule, muminai na gari ya kasance an maishe su bare, riko da addini yayi wuya matuka, har sai ya kasance riko da addini ya kasance kamar jimƙi garwashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal islama bada'a ghariban, musulunci ya fara yana bako, wa sayaudu ghariba, kuma da sannu zai koma bakon kama bada'a, kamar yadda ya fara. Musulunci yana bako, sa'annan zai koma bako nan gaba kamar yadda ya fara. Musulmin za su koma 'yan kalilan. Yadda ka ji sahabbai idan suna musulunci a wancan zamanin bugunsu ake yi ko? Wane ne ya fara bayyana musulunci a doron ƙasa? Abubakar As-Siddiq Al-Akbar.
ana musulunci ana jin tsoro, ana ganin cewa idan aka bayyanar da musulunci arna za su ɗauki mataki, mushrikai za su ɗauki mataki. Abubakar ya ce ya Rasulullah, shin ba Allah muke bauta mu ba? Wallahi shi ya fito ya fara da'awa ta musulunci, bai rufe bakin shi ba, aka farmai da bugu, aka farmai da duka, tsakanin mai duka da takalmi. Wasu su ɗauki ɓungun ƙasa su buga mishi, wasu su ɗauki icce su buga mishi, ya faɗi ya some, saboda kawai ya bayyanar da musulunci. Aka ɗauke shi ya yi ni kwance bai farka ba, iyayen shi kuka suke yi, suna cikin tashin hankali. Mutanen Makka masu hankali suna cikin tashin hankali. Mutumin kirki mai kamar Abubakar As-Siddiq a ce yau gashi nan mutanen shi don yayi wani addini ya zaɓi ra'ayin shi, a ce an kama shi da duka har ai mishi wannan. Mutumin kirki, mutumin arziki, suna gani mutanen Makka fa ba su yi aikin hankali ba. Wallahi ana cikin haka Abubakar ya bude idanu, yana bude idanu ya duba haka, yayi ne sume bai san inda yake ba. Mahaifiyar shi ta rugu, magana ta farko da ta fara fitowa ga bakin shi ita ce aina Rasulullah, sai ina manzon Allah yake. Domin tunanin shi kawai a duniya shine manzon Allah, zai ba da rayuwar shi, ya ba da dukiyar shi, ya ba da duk abin da ya mallaka wajen kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yanda su Abubakar suke bayyanar da musulunci, abin yana komawa abin fada, nan gaba a haka za a koma. Za a cimma lokaci wanda za a hana wa'azi, za a ci wa'azin ma baki ɗaya ba a yi. Idan ka fito kai wa'azi za a yi maka abin nan da ake masu Abubakar. Ana bugun Bilal, an ɗarma mishi sarƙa, an miƙa ma yara suna jan shi cikin ƙasa, cikin zafin garin Madina, suna sowa suna watsa mishi ƙasa, yana wahid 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 wahid. Wallahi haka Bilal yake faɗi, Bilalu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haka ake musu azaba, wasu sahabban ma kamar gashin tari ne ake musu. Hadisin Habbab bin Ard, wanda ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, dubi bayana, dubi irin fitinar da muke ciki, ba za ka roƙan muna Allah ya sauƙaƙa muna wannan fitinar ba? Annabi ya ce kai, ya ce waɗanda suke gabaninku, mutum an saba ɗauko shi a zo a sa zartu ana yankan shi, a aza bisa kan shi ana yanka, ga mashaci na ƙarfe ana sawa tsakanin naman shi da fatar shi da gashin shi ana yamutsawa, haka sai an raba shi biyu. Wannan bai sa sun ka daina, sun ka bar imaninsu ba. Ya ce don haka nan zuwa gaba musulunci zai mamaye ko'ina, har sai mutum ya yi tahiya daga Sana'a zuwa Hadramaut, dajin da babu wanda ke son ya yi tafiya a cikin shida. Ga 'yan fashi a ciki, ga kuraye, ga dabbobi na bala'i nan, ga macizai nan na hamada waɗanda suke turbuɗewa cikin ƙasa, ba ka ganin su sai ka kawo su sara. Dukka wata fitina, annabi ce nan gaba za a samu aminci, musulunci ya walwatu, ya zagaye ko'ina, har sai ya kasance mutum yana tafiya daga Sana'a zuwa Hadramaut bai tsoron komai in ba Allah ba. To haka musuluncin zai koma nan gaba. Nan gaba ka bar gemun kama sai ya koma tashi hankali. Wallahi sai ka aska gemu sa'an nan kake samun natsuwa. Nan gaba za a bi gida-gida ana amshe littattafai ana kunawa. Ai Allah ya gwada mana samfoti ko? Ya faru a Rasha, aka rike shiga gida-gida ana karɓe Ƙur'ani da littattafan musulunci, aka tara su aka ƙuna gabaki ɗaya. An yi haka a ƙasar Spain, su ma aka shiga manyan malaman musulunci da suka rayu a Spain, sama ga malami 600 waɗanda an manyan malamai sanannu. Domin idan ka ce za ka lissafa malaman ƙasar Spain, in kan lissafa malami 10,000 baka ku fara ba. Ɗaliban su Imamu Malik da yawa duka mutanen Spain ne. Wanda ya rubuta wannan muwadda Yahya ibn Yahya al-Laisi ko? Da Muhammad ibn Ubaidillah al-Laisi, ai duka mutanen Andalus ne, mutanen Spain ne. Za ka ji an ce Yahya ibn Yahya al-Andalusi, ka ji an ce haddasani Yahya an Malikin. Da mai faɗin haddasani Yahya da Yahyan duka mutanen Andalus ne, ɗalibai Imamu Malik ne. Sai da aka yi daular musulunci a ƙasar Spain sama ga shekara 500 ana bauta ma Allah.
har yau akwai birnin da musulmi suka gina shi da masallatai na musulunci har yau idan ka shiga Spain na tarihi suna nan. To amma haka aka rika ɗiba musulmi ana yayyankawa, aka kwaci littattafan musulunci aka ƙoƙuna. Ya faru a lokacin Tattar, aka ɗibi littattafan musulunci aka rika zubawa cikin ruwa sai da suka taso sama, suka zamo kamar gada. Tunan gaba ma littattafan na addinin musulunci ƙonawa za a yi. Don haka musulunci zai koma baƙo. Wata kalma idan ka faɗi ta, kalman da tana cikin ƙur'ani shekara 1400 da suka wuce, kalman da ta fito ga bakin annabi, sunnar annabi shekara 1400 da suka wuce, za ta koma baƙuwar kalma ga mutane. Kuma yadda na jiya suka yi faɗa da ita, haka na yau ma za su yi faɗa da ita. Ba ƙirƙirwa ne ba, duba littafin Sahihu Muslim, hadisi na 365 da hadisi na 366. A irin wannan zamanin za a cimma yanayi wanda kayan kiɗi za su yawaitu, waɗanda duniya ba ta taɓa ɗaukar kayan kiɗi masu zaƙin kiɗi irinsu ba, waɗanda dama su ne Dajjal zai zo da su. Dajjal zai zo da masu kayan kiɗi da 'yan mata masu kiɗi waɗanda duniya ba a taɓa samun irinsu ba, kuma za su yaɗu ko'ina, kuma za ka same su da arha. Duk wani abu mara amfani za ka same su da tsada, da arha. Abu mai amfani kuma za ka same shi da matukar tsada. Ilimin ma na kimiyya, dan wani kololon abu wanda ake practical da shi domin a samu ilimi, za ka ji shi an labta mishi kuɗi. Ka ga na'ura wadda an samu ta wancan, an haɗa ta da wannan, da ƙyar aka yi na'urar nan daga dubin yadda aka haɗa ta, kai ka san an yi ƙoƙari wajen haɗa ta, amma saboda ana yaɗa lalaci da ita sai ka same ta da arha matuƙa. A wannan lokacin ne shan giya zai zamo abin da ya zamo. Za a sha giya a doron ƙasa sha. Sai ka duba wai duniyar da aka haramta shan miyagun ƙwayoyi, ita ce kuma aka halatta giya. Idan aka kama ka sha wasu ƙwayoyi a ce kayi laifi ko? Wani ma za a ɗaure shi shekaru a gidan kaso. Amma kuma ga giya can tallata ake yi, gidajen talabijin tallar giya ake yi. Idan maye ne, da giyar da ƙwayoyin waye fi sa maye? Sannan cutarwa ma akwai ƙwaye da tafi giya cutarwa. Mu kalli yadda giya take cutarwa. Rashin lafiyoyi sama ga 45 giya ke kawowa. Babu wata ƙwaya da ke kawo irin waɗannan rashin lafiyoyin, wanda ya haɗa da kansa, wanda ya hada da hepatitis, wanda ya hada da toshewar magudanan jini, wanda ya hada da ciwon koda, wanda ya hada da ciwon zuciya, wanda ya hada da ciwon kwakwalwa, wanda ya hada da makamantansu. Sa'annan ga ta'addanci wanda ake aikatawa idan an sha giya, ga barna kuɗi. Manyan kamfuna guda 4 na giya na cikin kamfani 920 ne da suka yi operation, da suka yi sayar da giya a shekara ta 2013. To manyan kamfuna 4 cikinsu sun sayar da giyar da za a ba Najeriya wa'annan kuɗin na giyar, da za a yi mana bajet na gata wanda ba a taɓa yi mana shi ba na shekara 10. Kuɗin giya ta kamfani 4 cikin kamfani 900 da 'yan kai, kamfani 4 kurum. Da za a ba Najeriya, in an ba jihar Sokoto kuɗin da aka sayar da wannan giyar, wallahi za mu yi shekara 200 muna cin su. Da ba a talauci jihar Sokoto da na har shekara 200. Sannan duka shekara ka duba gwangwayen giyar da ake sha a United States. Ga giyar nan kuma tana ta malaluwa. Idan Najeriya mu ma ka shiga wani guri kaga yadda ake shan giya, sai hankalinka ya tashi. Sa'annan ga giyar na ana shan ta ko ina yanzu. Akwai wurare waɗanda musamman ake sayar da giyar ko? Idan ka ji za ka same ta gatirin cikin kwalabi ana sha. Wadda ita ce ummul khaba'is, duk wani bala'i da wata cuta, giya ita ce uwa. Amma kuma tare da haka, gata ana ta sha.
don haka kai musulmi za ka ga ranka zai ɓaci. Akwai ƙasashen da an sa sanction ƙasashen musulmi, littafai ba su shigowa, littafin malam wane da malam wane an yi list ɗin malaman musulunci na gari, ba a bari littattafansu su shigo cikin ƙasar, amma kuma kwalaben giya kowace iri suna iya shigowa cikin ƙasar. La haula wala quwwata illa billah. Ga ƙasashe nan an haramta auren mace biyu cikin ƙasashen, amma kuma an halatta luwaɗi, kuma zina a cikin waɗannan ƙasashen halalci. Aka ai ta zina ce. Haka ma lokaci ne wanda zuciyar musulmin kirki za ta yi kunci, saboda irin abin da ke faruwa na mutanen yau waɗanda suke amfani da suna addini amma kuma suna zagin magabata. Ka duba a cikin duniya ka ga yadda yau ake faɗa ai human rights ne. Kana da damar ka zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, kana da damar ka zagi sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga sahabbai nan zagin su ake dare da rana ko ana faɗin ba su iya ba, ana faɗin cikin sahabban nan akwai waɗanda suke munafukai, akwai azzalumai, akwai waɗanda ba mutanen kirki ba. Babu irin mummunar kalmar da ba a faɗa ma sahabbai. Mutum gashi ga arna gaban idan shi, bai faɗi sharrin arnan ba waɗanda suke gaban idan shi, ya tsallake su, a'a sharrin sahabbai ne shine babban abin da yake so ya faɗi. Mafi yawancin ma na hannun daman shi sai kaga arna ne ko waɗanda suke cewa ba mu yarda da Allah ba. Allah madaukakin sarki kuma yana cewa ya ayyuhallazina amanu la tattakhizul kafirina awliya min dunil mu'minin. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhizul kafirina awliya, kada ku riƙi kafirai su kasance su ne masoyanku, su ne majibintanku. min dunil mu'minina ko kuma bayan mu'minai, idan ga mu'minai amma kuma kafirai kuke so. Sai ka ga mutum abokan shi daga John sai Peter sai Marcus, amma kuma da ya buɗe baki za ka ji ƙoƙari yake ya faɗi ashar game da Abubakar as-Siddiq al-Akbar, game da Umar al-Faruq, game da Usman bin Affan. Wasu kuma sharrin Ali suke so su faɗi, sharrin Fadima suke son su faɗi, sharrin Al-Hassan suke son su faɗi, sharrin Al-Hussein suke son su faɗi, sharrin su Ammar bin Yasir suke son su faɗi. Don haka al'umman na ƙarshe za su cutar da na farko. Su kan mutanen kirki su ne waɗannan da suke cewa Ubangiji ka gafarta mu waɗanda suka gabace mu da imani ko? Wala taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu, kada ka sanya kunci a cikin zukatanmu game da muminai, ai lillazina sabaquna bil imani, kada ka sanya kunci a cikin zukatanmu game da waɗanda suka riga mu imani. Ka sa mu zama muna girmama magabatanmu, muna girmama sahabbai, muna girmama manyan malamanmu na musulunci, irin su Imamu Malik, irin su Imamu Shafi'i, irin su Imamu Ahmad, irin su Abu Hanifa, irin su Sa'id bin al-Musayyib, irin su ga sunan dai su Mujahid, su Ibrahim an-Nakhai, irin su Imamu al-Bukhari, irin su Ishaq bin Rahuwai, irin ga sunan mai karatu isnadin hadisi zai ji malamai ko ga sunan na musulunci daban-daban. To mutumin kirki shi ka addu'a yake ma wa'annan mutanen. Shi yasa ko a cikin tahiyya zaka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyi ko wa ala ibadillahi salihin. Bayan Allah na gari waɗanda suka riga mu, wallahi su addu'a ake musu, ko a cikin tahiyarka addu'a kake musu. To amma al'ummar ƙarshe za su riƙa la'antar al'ummar farko, wanda yana da matuƙar zafi.
lokacin da aka zagi Abubakar As-Siddiq ka dubi yadda zuciyarka take yi, lokacin da aka zagi Umar Al-Faruq ko aka ci mutuncin Ummul Mu'minin Aisha ko Hafsa Ummul Mu'minin ko wasu daga cikin manyan sahabban Annabi irin su Abdurrahman bin Auf, su Talha ibn Ubaidillah, lokacin da aka ci mutuncin ɗaya daga cikin su dubi yadda zuciyarka take kunci. To zamani ne kuma wanda rashin gaskiya zai yawaitu. Mai gaskiya ma ba ƙauye ne. Idan aka same ka kana ƙoƙarin kiyaye gaskiya to kai ba ƙauye ne. Wanda yake mai wayayye, wanda ake yi da shi, wanda duniya ke tafiya tare da shi, shine mutumin da ya sa ƙafa ya shure gaskiya, wanda bai ƙaunar gaskiya, bai son ganin ta ko miskala zarrati. Rayuwa ce kurum ta cin amana da zalunci, ka zalunci wancan, ka zalunci wannan, ka zalunci waccan, ka zalunci wagga. Haka ne za a yi ta zalunci. Haka ma lokaci ne wanda shugabanni za su riƙa shugabantar al'umma ba da littafin Allah ba. When leaders are not ruling according to the teaching of the Holy Quran. Lokacin da shugabanni za su riƙa shugabantar al'umma ba bisa ga shugabanci na Alƙur'ani mai girma ba. Ƙur'ani zai kasance tarihi sai dai a buɗe a karanta kurum. Ayar da ta yi daɗi a fassara, wadda ba ta da daɗi kuma a yi maza a wuce. Idan ka karanta aya ma sai a ce da wane kake ko? So lokaci ne wanda ƙur'ani karatun tilawa kawai ake yi, amma ba a aiki da abin da ke cike shi. Hasali ma akwai littattafan da ake girmamawa sama ga Alƙur'ani. Za ka ga littafai nan waɗanda ake girmamawa, waɗanda zancen da ke cikinsu ana ɗauka ta yi superior, yana sama ga zancen da ke cikin Alƙur'ani. Ko musulmi ya yarda da haka, kuma haka yake sha'awa. Da za ka ce to musulmi ku zo yi muku shari'a da littafin Allah, wallahi da yawa daga cikinsu za su yi fada da kai. Ba su ƙauna, ba su son shari'a da littafin Allah. Akwai lokacin da wasu daga cikin mutane a wata jami'a aka hana musu hulɗa da mata. Wata daba ce inda ake zama sai aka rufe wannan dabar. Ƙungiyar MSS da sauransu suka taru aka rufe wannan dabar. Wanda wannan abin ya ja ce ku ce. Muna labari muka ce lalle kan mun ji daɗi da aka rufe wannan dabar, inda ake zina ana lalata 'ya'yan mutane. Musulmi ya fi 10 suka yi kukan kura suka yi cikinmu. Wannan ba adalci ba ne, wannan ba daidai ba ne. Ai a bar kowa ya addini ne yadda yake so, kabarinka daban nasu daban. Wanda ya kai kai ne ci zai lalacin kabari ne daban, kai naka daban. Ka bar shi can abin da ya yi ya girbi abi ne. Sannan akwai Kirista, na ce to shi Kiristan a littafin shi hala an yadda da zinar. To mi ruwanka da littafin su? Kaza kaza kaza. Ne ce annabi da ya zo ba ya iske mutane maka na bautar gumaka ba, ai da sai ya addini ne, mi ruwa ne da su. Sai kyale su ta bautar gumakansu, kowa na da dama ya bauta ma abin da yake so ya bauta ma. Ni ce kun gan ku an ɓata kwakwalwarku da wani abu da ake kira human right. Alhalin bai taɓa yiwa a yi practicing irin wannan human right a duniya. Mai shan daga, wannan daga ba ra'ayi ne yake yi ba? Mai shan ƙwaya ba ra'ayi ne yake yi ba? A kyale shi ya ci gaba da ra'ayin shi mana. Ƙasashen da kuke kwaikwayo masu faɗin human right sun hana auren mata biyu. Mai son ya aure mata biyu ba right ɗin shi ba ne. Mace mai sa hijabi ta fito public places ba ra'ayinta ba ne. Me yasa aka hana su? Inda duka ji ana faɗin human right sai in an zo a taka shari'ar Allah sannan ne ake faɗin human right. A taka sunnar annabi a yagata sannan ake faɗin human right. Kuma kai musulmi tare da kai ake yi. Ka je kasashen su ka gane shin kana da right. Wallahi za ka gana kallon kama a matsayin second class human being. Ka ga yadda ake tawali'u da kai. Wani right ne kake da shi? Idan an ce a kyale kowa ya aikata abin da yake so, duniya tana tafiya daidai.
barawo sata yake so yayi ka kyale shi yayi mana. A'a to ai abin da ke cutarsuwa ba a bari mutum ya aikata shi, nace ita kuma zina amfanarsuwa take yi. Iyayenka sun karantar da kai cewa zina amfani ke gare ta. Sannan cutarwa ce ga addinin Allah, wanda shi ya halicci duniyar, ya halicci ka, ya halicci duk abin da yake bisa doron ƙasa. Sai a bar cutar da ɗan adam amma a cutar da Ubangiji. Sannan zinar ba cutarwa ce ga iyayen waɗannan yaran matan da ake lalatawa ba, ba hanya ce ta yaɗuwar sexually transmitted diseases ba, ba hanya ce ta haifuwar 'ya'yan shegu ba. So musulmi fa kenan an riga an lalata kwakwalwarsu, kuma waɗannan gobe su ne za su zama shugabanni. To ina kake tunanin ne a yi shari'a da abin da Allah ya saukar? Haka ma lokaci ne da ƙasashen duniya za su tarma musulunci, ai ta yaƙin musulunci. Larabawa su kasance mutane 'yan ƙalilan. Annabi ya ce miniktirabi sa'a, ya ce hilakul arab, yana cikin alamomi na kusantar tashin kiyama kaga larabawa sun karanta. Larabawa waɗanda ake kira larabawa, waɗanda an larabawa ba waɗanda sun ka koyi larabci suna yi ba. Larabawa waɗannan duk duniyar larabawa ba su yi rabin mutanen Najeriya ba. Ina larabawan suke? Kada ka kawo min ƙasashen da suke cikin League of Arab. Ƙasashen da suke cikin League of Arab akwai ƙasashen da ma larabci na buzaye ne. Morocco ba buzaye ba ne, amma suna cikin League of Arab. An fahimci wannan? Ƙasar Somaliya larabawa ne, amma suna cikin League of Arab. Ƙasar Libya larabawa ne, suna cikin League of Arab. Ai nan Chadi ma larabci suke yi, larabawa ne. Idan muna maganar larabawa waɗanda suka karɓa sunansu na laraba ba su yi yawan rabin mutanen Najeriya ba. To larabawa za su karantu su koma 'yan ƙalilan. Nan gaba sai an waye gari larabawa ma ba su yi yawan mutanen Kano ba, domin ga suna an tasa su gaba. Ana cewa ba su da isassun ruwa, ba su da ƙasa ta noma, dole su sa dokoki na population control da makamantansu. Kadiba cikin ƙasashen da ke kurin larabcin, ƙasar Egypt ce ita tafi kowace ƙasa yawa. Cikinta akwai larabawa, akwai waɗanda ba larabawa ba, akwai har Yahudawa cikin Egypt. To idan an game da larabawan da Yahudawan su miliyan 16 ne. Ila ba su wuce yawan Legas ba ko? Sa'an na Iraki su miliyan 6,900,000. Saudi Arabia ma idan ka yi approximation ka kai su miliyan 6 ne faɗin Saudiyar. Kaɗan suka ɗara rabin mutanen Sokoto yawa, kamar mutanen Sokoto 1.5 su an mutanen ƙasar gabaki da ta Saudiya, wadda akwai jihohi cikinta. Ƙasar Kuwait mutum miliyan 4 ne. Dubai United Arab Empire mutum miliyan 3,800,000 ne. Don haka larabawa za su karantu, kuma za a lullube su, kisan su ake ta yi. Ka dibi abin da ke faruwa cikin Middle East, za a yi ta kisan su. Don haka abu ne mai takaici ga zuciyar muminai. Za ka waye gari cikin bakin ciki dare da rana. A daidai wannan lokaci Allah zai zuba wata irin yunwa, fiye da rabin duniya za su afka cikin yunwa. Idan ciwon COVID-19 ya wuce, wani ciwo na nan turawa sun aji za su zo da shi. Idan ya wuce, Amerika za su zo da wani. Haka za a yi ta rayuwa cikin cirutoci. Babu ran da za a zauna cikin kwanciyar hankali. Abin da ake hasashe, wannan COVID-19 zai jefa sama ga mutum miliyan 200 cikin yunwa. Ga biological weapons nan wayanda ake a turo ma ƙasa
wani ciyo duka shukokinta su lalace, a turo ma waccan ƙasar, haka za a yi ta yi. Inda ake noma kuma a tura yaƙe-yaƙe da kidnapper su hana noma, haka rayuwar za ta kasance. Don haka 'yan uwa musulmi, babu shakka musulmi za su samu kansu cikin ƙarshen lokaci cikin ƙuncin rayuwa, kuma malamai suka ce musiba ta addini ita ce tana daga cikin mafi girman musibu duniya. Don haka duk wanda ke kula da yadda musulunci ke shan wahala a duniya cikin wanga ƙarni, wallahi zai kasance cikin kunci, wanda duka jarabawa ce wadda Allah ya riga rubuta za ta faru. Solution shine ka riƙi sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam jabo kada ka bari a raba ka da ita. Ko da rayuwarka za ta fita in dai akan sunna ne. In ba ta fita akan sunna ba, to fa ba za ka dawoma a duniyar ba, ka sani za ta fita a banza a yohi. Don haka kada ka bari a raba ka da sunnar annabi. Amma atakumur rasul, abinda duk manzon Allah ya zo muku da shi faquzuhu, ku riƙe shi, wa ma nahakum anhu, haka ma duk abin da ya hane ku da shi daga gare shi fantahu, ku hanu daga gare shi. falyahzari allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Don haka yawwa musulmi sai mu yi kokari mu gyara. Ina ganin insha Allahu ta'ala yau anan ne za mu dakata da karatunmu, saboda tun ɗazu ana gwada mini lokaci. Ina fatar Allah maɗaukakin sarki abin da muka faɗi daidai ya ba mu ladashi, kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka faɗi bisa ga kuskure, domin dama mu masu kuskure ne, masu rauni ne, rauni kuma ta kowane ɓangare. To muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta muna, ya kuma sanar da mu abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da shi. Wannan bala'in na COVID-19 da sauran bala'u'a da duniya take fuskanta a yau, ina roƙo Allah ya tsare mu daga gare su. Allah ya kare mu, ya muna shinge, ya muna katanga tsari tsakaninmu da su. Allah ya tunkuɗe muna dukkanin wani bala'i da wata musiba da take fuskantar mu. Mara lafiya mu da suke asibitoci kwanci, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke gidajenmu, Allah ya ƙara ba mu lafiya, kuma ya ba mu ikon yin aiki da lafiyar mu wajen bautar shi, ba wajen saba mishi ba. Ina roƙon Allah ya taimaki masu taimakon addinin musulunci a duk inda suke. Allah ya ɗaukaka tutar musulunci ta kasance ita ce uliya, ita ce sama ga kowace tuta a doron ƙasa. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki malamanmu waɗanda ke karantar da mu dare da rana, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka sa ya zama sanadiyar gafara ka gare su, ya zama sanadiyar shiga su aljanna. Malaman mu magabata su Imamu Malik da makamantansu, ya Allah ka karbi ayyukansu, ya Allah ka karbi ayyukansu, ya Allah ka karbi ayyukansu, ya Allah ka hada mu da su a cikin aljanna, muna cikin fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna muna fira. Ya Allah ka gafarta mu iyayenmu da kakanninmu da suka riga mu gidan gaskiya, mu da muke raye kuma Allah madaukakin sarki ka samu cika da imani. Ya Allah ka samu cika da imani. Ya Allah ka samu cika da imani. Ya Allah ka ba mu arziki mai yawa mai amfani a cikin biranenmu. Ya Allah ka rinjayar da mu akan maƙiyanmu. Ya Allah ka ba mu arziki mai yawa ko mai amfani, ka ba mu ikon yin aiki da wannan arzikin ta hanyar bauta maka, ba ta hanyar saba maka ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.